lemon faran kuyi. Il n'est pas fini avec les filles. Les gâteaux, je vais Bangis? Wala Noel. Tun na ga kana ta horin ciki. Me ka kawo horin ciki? Wallahi jiya ni kai kasuwa Ilela. Oh. Ni so laya karhi, wani ni gani cikin kasuwa yana sai sa laya karhi. Duk wanda ni buga, wallahi ko moci bai yi. Kadda in gwada sai da nace ni samu jikan ila dan mai karhi. Ni bubbuga yanzu ni shurai har da mari ne ni. Ko moci bai ba, kowa ni buga bai ko moci bai yi. Wallahi Bangis ina kankama, ka san layin nan na 'yan kasuwa. Wallahi soki buru suna ina kankama, kaga dai ka hada mu wani kato ya sabata ka. Wagga tana aiki sai da ba na hada ma jikan ila dan mai karhi sai da nace ni gwada gare saboda in tabbatar da in tana aiki. To wallahi duk da an kai jikan ila dan mai karhi kila yunwa ka damu ne. Babu abin da ka damu ne, lahiya alo yake. Abin da dai ka aiki lahiya. To ni dai na hada ma. Kai, Wallahi ka kiyaye. ko in gwada da kai. A'a, na dai hada ma don Lallai ni. muna zaman lahiya na duk wani wanda ya ci zarafi na ko yi wannan wallahi sai na ce na bugai. To, na dai hada ma. Wallahi ka kiyaye. Kai mallan lahiya. Lahiya? Ka mance ni? Ni na wanda ka anshe mata ka aure. Mu fara soyayya muna cikin soyayya ka aure min mata. To na anshe kuma na aure sai mi? Ha? Sai mi? Eh mana. Sai mi? Wayo!